me shadda faɗa min halin Alinuhu kwara ɗaya wanda ka sani. Shine mutum ne shi jajirtacce. Alquran. Me shadda ƙara maimaitawa me kace? Shine mutum ne shi jajirtacce. Banda jajircewa a cikin ɗabi'un sarki Alinuhu ƙara faɗa min kwara ɗaya. Na san yana da zafi amma kuma wani lokacin shi baya yin zafi gaskiya sai an taba shi. Gaskiya faɗa. Sai kuma me? Yana da discipline sosai. Sai kuma me? Baya daukar reni. Me shadda me ka sani a ɗabi'un Aminu Sera? Baya daukar wasa kuma musamman in aka fito fagen sana'a. Muna nan tare da shi. Ai magana ke me shadda wani producer kake so ka kamo a cikin producers din da ke cikin kasar India? Karan Johar. Me shadda ka faɗa min gaskiya su waye baka san ganin sa a cikin bakin ciki a Kannywood? Hafiz Bello. Halima Acece, Yakub Muhammad Abba. Ina jin ka. Sai kuma wa? Muhammad Abba Miko ya kasai sa Alinuhu. Da kuma wa? Sa Ashir na Goma. Sai kuma wa? Su Nura Usaini Suwai. Sai kuma wa? Akwai marigayi Aminu S Bono. Abubakar Bashir mai shadda na gode da wannan haɗin kai da ka wani ya maka interview. Jaruma da gaske ne wai baki da saurayi a Kannywood? Amma me yasa kai mu wannan tambayar? Dalilin da yasa ne maki wannan tambayar wallahi ina son ki har cikin zuciyata. Jaruma wallahi ake sa ni murmushi da fara. Ai babu komai. Sa ni murmushi da fara. Ba komai ka dawo. Hattara ba. Gaskiya faɗa. Ba komai zan dawo kanki. Sani Sadiq, na ga abokan sana'ar fim ɗinku gaba ɗaya wasu sun sai motoci wasu manyan gidaje sun samu dai kuɗaɗe amma kai. Ga mun je yau. What? Gaskiya faɗa. Babu. Ga mun je yau. Alquran. What?